ba. Allah idan nufi Amin yanzu zamfara so ka faɗin kaka ta zo. ka ƙara shiri abdul maliki ba za mu bari kai nisa ba. Allah idan nufi Amin yanzu zamfara su ka faɗin kaka ta zo. ka ƙara shiri. Abdul Maliki ba za mu bari kai nisa ce ba. Allah idan nufi amin yanzu zamfara su ka faɗi wa ƙarya ba ka ƙara shiri abdul maliki ba za mu bari kai nisa ba. Allah idan nufi Amin yanzu zamfara su ka faɗin kaka ta zo. ka ƙara shiri. Abdul Maliki ba za mu bari kai nisa ba. Inda akwai magana mai karfin gaske da za mu bari Amin zanna, a wakadara ya zama dole a sake kadi. amin zanna, Akwai maganar yan waye da waye da za mu yi amin zanna. kusan da sani da igiyan gwamta mu za su ga amfani na yi. Allah idan nufi Amin yanzu zamfara su ka faɗin kaka ta zo.